Sojojin Rasha sun ƙara kai hare-hare a matsayin ci gaban yakin da suke da Ukraine, musamman kusa da birnin Pokrovsk inda Ukraine ta ɗanyi nasara. Amma a yanzu Rasha ta dawo da ƙarfi da kuma kayan yaƙi masu matuƙan nauyi. Ana cewa a yanzu burin Rasha shine shiga yankin Dnipropetrovsk. Shine daman gurin da ba su taɓa mallaka ba tun lokacin da aka fara yakin a shekarar 2022. Wanda idan kuma har dai suka yi nasarar samu suka shiga gurin nan, to hakan zai tilasta Ukraine dole ta tsaya ta yi sulhu da su ko da ƙarfi. Hare-haren dai a yanzu sun ƙaru daga kan 140 zuwa 180 a rana, kamar yadda Ukraine ta tabbatar da bayanai daga CNN. A duk da cewa ruwan damuna na iya rage motsin motoci masu nauyi, ana sa ran daga ƙasa ta bushe kuma fato za a fara ganin wasu sababbin hare-haren da farmaki mai ƙarfi ta ko'ina daga Rasha. Masana sun ƙara gargaɗi cewa ba wai buri bane kawai a lalata ƙasa ko a mamaye ta, a'a a fara raunana ƙasan tukunna kafin ma a ce za a mamaye ta. To don haka wannan ba na mamaye ta ba yana nuna cewa lallai daga sun mamaye kuma sun ci nasara bane. Ta ɓangaren ƙasashen NATO wato Europe kenan wanda suke kare Ukraine, sun ce har yanzu fa Rasha bata ma ci wani babban guri da hankalinsu zai tashi ba. Don har yanzu ƙasashen nan 27 na NATO suna nan da goyon baya akan Ukraine. Zelensky dai yana son yanzu a zauna lafiya, to amma har yanzu shi bai samu goyon baya ne daga inda ya kamata ba. Saboda shi ma Trump ba wai zaman lafiyan ne burin shi ba, a'a shi ma akwai burin shi wanda yake so ya cika na ci gaban Amurka. To hakan dai bai yiwu ba saboda kwanaki ya so ya yi sulhun, to amma saboda son zuciya hakan bai yiwu ba. Shi kuwa Putin kwata-kwata ma baya so a ci gaba da baya so a yi sulhu, saboda shi tun kafin shekara 8 da fara yakin ya riga ya shirya dan ya samu kayan yaƙi, ya yi kusan shekara 10 yana kan shiri kafin ma a ce an fara yakin. Trump da Amurka duk sun matsa mai nan ba tare da kuma ƙasashen Turai na Europe, amma duk da haka an ga take-taken Putin dai ba zai ja baya ba. Kuna ganin za a kawo ƙarshen yakin nan kusa kuwa? Sannan kuma ba kowane labari ne nake zuwa in posting a nan ba, saboda abin wani lokacin aikin yakan yawa. Amma ga mai buƙatar duk labari da yake faruwa a ƙasashen duniya da ma Najeriya baki ɗaya, to akwai link da zan ajiye na Facebook page ɗina. A nan ina rubuta duk wani labari ko da a ce ban kai ga yin video akan shi ba. Na gode.